Da sunan Allah Maɗaukaki, a cikin darasinmu na lissafi da Hausa a yau, za mu yi bayanin dabara ta uku ta yin sau. Aminu Isa Waziri ke tare da ku yake ce da ku barka da warhaka. To dabara ta uku ta sau ita ce, kadan za ka yi sau tsakanin lambobi guda biyu a yayin da ɗaya daga ciki 10 ce ko 100 ce ko 1000 ce ko kuma lamba ce makamanciyar waɗannan, to sai ka kwashe duka sifilin 10 ko na 100 ko na 1000 ko kuma na lambar makamanciyar waɗannan ka ƙara a gaban ɗaya lambar. Ga misalai har kashi 4 zan kawo. Kashi na farko ya shafi lokaci da kake yin sau tsakanin lambobi guda biyu a inda ɗaya daga ciki 10 ce. Misalina na farko a wannan kashi shi ne 10 sau 2. Abu na farko da za mu fara yi a nan shi ne wannan sau ɗin mu yi shi a aikace kamar yadda muka koya a darussan baya. Sannan sai mu yi bayanin yadda za a yi shi kamar yadda dabara ta uku ta yin sau ta zayyana. To ga shi zan yi shi a aikace. 10 sau 2. Sai in ja layina a nan. Sannan in ce 2 sau 0 kaga 0 kenan. 2 sau 1 kaga 2. Ansata ta zama 20. 20 ɗin nan ga ta nan na rubuta ta a nan sama. To, idan muka duba wannan ansa 20 a hankali za mu ga daidai take da ka ɗauki sifilin da ke cikin 10 ɗin nan ka ƙara shi a gaban 2. Kuma wannan shi ne abin da dabara ta uku ta yin sau take bayani, kamar yadda na yi jawabi a farkon wannan darasin. Idan aka ce da kai 10 sau 2, ba sai lallai ka yi shi a aikace ta doguwar hanya kamar yadda na yi a nan ƙasa ba. Abin da za ka yi kawai sai ka ɗauki sifilin da ke cikin 10 ɗin nan sai ka ƙara shi a gaban 2 ka ce ansa ita ce 20. In kai haka shi kenan ka gama. To wannan kenan. Bara mu tafi misali na biyu domin mu ƙara bayanin wannan dabara. Misali na biyu a wannan kashi shi ne 10 sau 32. Shi ma zan fara yin sa a aikace kamar yadda muka koya a darussan baya. Sai in ce 10 sau 32. Sai in ja layina a nan. Sannan sai in zo daga nan dama in ce 2 sau 0 kaga 0 kenan. 2 sau 1 kaga 2 kenan. Sannan sai in zo in ce 3 sau 0 kaga 0. 3 sau 1 kaga 3. A yayin da ne wannan sai in ja layina a nan. Sannan waɗannan jerin sakamako guda biyu na sau da na yi tsakanin 10 da 32 sai in tara su domin in fitar da ansa. In faro daga dama. Wannan 0 babu wata lamba a ƙasansa da zan tara shi da ita sai kawai in sauke shi a gidan ansa. Sannan sai in ce 2 a tara da 0 kaga 2 kenan. Wannan 3 babu wata lamba da zan tara ta da ita sai kawai in sauke ta a cikin gidan ansa. Ansa ta zama 320. 320 ɗin nan ga ta nan zan rubuta ta a nan sama 320. To ita ma dai nan idan muka duba wannan ansa a hankali za mu ga ta yi daidai da ka ɗauke sifilin da ke cikin 10 ɗin nan ka ƙara shi a gaban 32. Kuma wannan shi ne abin da dabara ta uku ta yin sau take bayani. Da zarar aka ce da kai 10 sau 32, ba sai lallai ka bi doguwar hanya kamar yadda na yi bayani a nan ƙasa ka yi lissafin aikace ba. Abin da kawai za ka yi sai ka danƙi wannan sifilin da ke cikin 10 ka ɗauke shi ka saka shi a gaban 32 ka ce ansarka ita ce 320. Idan kai haka ka yi daidai. To, bara mu tafi misali na uku. Misali na uku shi ne 10 sau 411. Wannan sau ɗin zan bar ku da shi a warware min shi cikin sakan 5 domin ni da ku mu tabbatar mun fahimci wannan dabara. Ga lokaci nan zai fara yanzu sakan 1, 2, 3, 4, 5 lokaci ya cika. Idan ka ce min ansarka ita ce 4,110 to ka yi daidai. Saboda abin da ake buƙata da kai kawai
kamar yadda dabara ta uku ta yin sau ta yi bayani, shine ka ɗauke wannan sifilin na goma nan kurin ka ƙara shi a gaban 411, shine zai baka 4,110. in kai haka shi kenan ansar ka ta cika. Amma domin mu tabbatar cewa ansar daidai take, bara in buɗe calculator ta mu buga. Ga ta nan na buɗewa, ga ta nan na buɗe. Sai mu ce 10 sau 411 shine yayi daidai da 4,110. To ga ansar nan ta fito kamar yadda muka fitar da ita. To wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu ya shafi lokaci da za ka yi sau tsakanin lambobi guda biyu a inda ɗaya daga ciki 100 ce. Misali na farko a wannan kashi shine 100 sau 36. Ga shi nan zan fara yin sa aikace. Sai in ce 100 sau 36. Sai in ja layina a nan, in faro daga nan dama in ce 6 sau sifili kaga sifili kenan, 6 sau wata sifilin kaga sifili kenan, 6 sau ɗaya kaga 6. Sannan 3 sau sifili kaga sifili kenan, 3 sau wata sifilin kaga sifili kenan, 3 sau ɗaya kaga 3. Sannan sai in ja layina a nan. Sannan sai in zo sai in tara jerin wannan sakamako guda biyu na sau da na yi tsakanin 136 domin in fitar da ansa. In faro daga dama. Wannan sifilin babu wata lamba a tare da shi, sai kawai in sauke shi a gidan ansa. Sannan sai in ce sifili a tara da sifili kaga sifili, 6 a tara da sifili kaga 6. Wannan ukun babu wata lamba da zan tara ta da ita, sai kawai in sauke ta a gidan ansa. Ansa ta zama 3,600. To 3,600 ga ta na rubuta ta a nan sama, 3,600. To nan ma dai san makal, idan ka duba wannan ansar za ka ga ta yi daidai da ka kwashe sifili guda biyu na cikin 100 ɗin nan ka ƙara su kawai a gaban 36, kamar yadda dabara ta uku ta yin sau ta yi bayani. Maimakon ka bi dogon hanya ka yi sau ɗin a aikace kamar yadda na shi a ƙasa, da zaran aka ce da kai 100 sau 36, sai kurin ka ɗauke sifilin guda biyu na cikin 100 ka ƙara a gaban 36, shi kenan sai ya baka ansar ka 3,600. in kai haka amsar ka ta cika. To wannan misalin kenan. Misali na biyu a wannan kashi shine 100 sau 546. Wannan sau ɗin zan bar ku da shi a warware min shi cikin sakan 5 domin ni da ku mu tabbatar da fahimtar mu ta wannan dabara ta uku ta yin sau. Ga lokaci nan zai fara yanzu, sakan 1, 2, 3, 4, 5, lokaci ya cika. Idan ka ce min an saka 54,600, to ka yi daidai. Saboda abin da ake bukata kawai shine ka ɗauke waɗannan sifilin guda biyun na cikin 100 ɗin nan, ka ƙara su a gaban 546, wanda shine zai baka 54,600. Zan buɗe calculator ta yanzu domin mu buga mu tabbatar da wannan ansa. 100 sau 546 shine daidai da 54,600, kamar yadda muka yi bayani a baya. To wannan kashin kenan. Kashi na uku ya shafi lokaci da za ka yi sau tsakanin lambobi guda biyu a inda ɗaya daga ciki 1000 ce. Misali na farko a wannan kashi shine 1000 sau 26. Ga shi nan shi ma zan yi shi aikace. Sai in ce 1000 sau 26. Sai in ja layi na ana. Sai in faro daga dama in ce 6 sau sifili kaga sifili kenan, 6 sau wata sifilin kaga sifili kenan, 6 sau wata sifilin kaga sifili kenan, 6 sau ɗaya kaga 6. Sannan sai in zo in ce 2 sau sifili kaga sifili kenan, 2 sau wata sifilin kaga sifili kenan,
2 sau wata sifilin kaga sifili kenan, 2 sau ɗaya kaga 2. A inda na yi haka sai in zo nan kuma sai in ja wani layin, sannan wannan jerin sakamakon guda biyu na sau da na yi tsakanin 1000 da kuma 26 sai in tara su domin fitar da ansa. Wannan sifilin babu kuma a ƙarƙashinsa sai kawai in sauke shi a gidan ansa. Sifili a tara da sifili kaga sifili, sifili a tara da wani sifilin kaga sifili, 6 a tara da sifili kaga 6. Wannan biyun babu wata lamba da zan tara ta da ita sai kawai in sauke ta a gidan ansa. Sai in ja layi na, ansa ta zama 26,000. To, 26,000 nan ga ta nan zan rubuta ta a sama. To, ga ta na rubuta ta. Ita ma dai a nan, idan ka duba ta a hankali, sai ka ga ansa nan 26,000 daidai take da ka kwashe sifili ɗin nan guda 3 na cikin 1000 kawai ka ƙara su a gaban 26. Kuma wannan shi ne jawabin da dabara ta uku ta yin sau take ta yi. Maimakon ka bi doguwar hanya, ka yi lissafin a aikace kamar yadda na yi a nan ƙasa, da zaran aka ce da ka yi 1000 sau 26 sai kurin ka kwashe sifilin guda 3 na cikin 1000 ka ƙara a gaban 26, ka ce ansa shi ne 26,000. Misali na gaba a cikin wannan kashi shi ne 1000 sau 150. Wannan misalin ma zan bar ku da shi a warware min shi cikin sakan 5 kacal domin ni da ku mu tabbatar da fahimtarmu. Ga lokaci nan zai fara yanzu. Sakan 1, 2, 3, 4, 5 lokaci ya cika. Idan ka ce ansarka ita ce 150 to ka yi daidai. 150. Saboda abin da za ka yi kawai shi ne ka kwashe waɗannan sifilin guda 3 na cikin 1000 ka ƙara su a gaban 150 ɗin nan. Shi ne zai baka 150. Ga kalkuleta ta nan zan buɗe domin mu tabbatar da wannan ansa. Ga ta nan na buɗe. Sai mu ce 1000 sau 150 shi ne daidai da 150. Ga amsarmu nan ta fito kamar yadda muka yi bayani a baya. To wannan kashin kenan. Kashi na 4 na ƙarshe ya shafi lokaci da za ka yi sau tsakanin lambobi guda biyu, a inda ɗaya daga ciki ba 10 ba ce, ba 100 ba ce, ba kuma 1000 ba ce, amma lamba ce makamanciyar waɗannan kamar 10,000, kamar 100,000, kamar miliyan guda. To, nan ma dai kamar yadda muka yi bayani a misalan baya haka za ka yi. Za ka kwashe sifilin ne ka ƙara su a gaban ɗaya lambar. Kuma tun da yake mun yi bayani a baya, waɗannan misalai guda 3 zan bar ku da su a warware min su. Za mu fara da na farko. Na farko shi ne 10,000 sau 342. Na ba da sakan 5 kacal a warware min wannan. Ga lokaci nan zai fara yanzu. Sakan 1, 2, 3, 4, 5 lokaci ya cika. Idan ka ce min ansar ita ce 3,420,000 to ka yi daidai. Sannan sai na biyu. Na biyu shi ne 100,000 sau 57. Shi ma zan sake ba da sakan 5 kacal domin a warware min shi. Sakan 1, 2, 3, 4, 5 lokaci ya cika. Idan ka ce min ansa ita ce 5,500,700 to ka yi daidai. Sannan na ƙarshe shi ne 1,000,000 sau 9. Wannan saboda sauƙinsa ma sakan 3 kurin zan bayar a warware min shi. Sakan 1, 2, 3 lokaci ya cika. Idan ka ce min ansa ita ce 9,000,000 to ka yi daidai. To waɗannan su ne misalai kashi 4 da nake fatan sun yi bayani filla-filla na dabara ta 3 ta yin sau, wacce zan maimaita kamar haka. Idan za ka yi sau tsakanin lambobi guda biyu a yayin da ɗaya daga ciki 10 ce ko 100 ce ko 1000 ce,
ko kuma lamba ce makamanciyar waɗannan, to sai ka kwashe duka sifilin goma ko na ɗarin ko na dubun ko kuma na lambar makamanciyar waɗannan ka ƙara a gaban ɗaya lambar. Da fatan mun amfani da wannan darasu, walhamdulillahi rabbil alamin.